bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wassalamu ala ashrafil mursalin wal anbiya. Amma ba dan uwa kuna tare da dan uwan ku almajirin ku Abdul Jalil Baba Fadar ibn Ma'aika Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ai saurare lafiya. Masoyina annabi, ina son ka sanda babu adadi. Ya rabbul arshi abin bauta, kai ka tantanta ai waje ka bauta. Sabanin haka ajigata, kai mun baiwa in yaban aban binta. Salati wanda ka saba yi, na roke ka yau ma da kai. Kun manzo kairul anbiya'i, sa'ala ya sabai ban ware ba. Fatima salamu alaiki, na zo ne in sama albarkacinki. Kila mun ce in sadu da abanki, in zanta da shi firar da ba adadi. Masoyina assalamu alaika, macetina assalamu alaika, tarakina assalamu alaika, ka amsan salama a bambinta. Al'insanul kamil shugabana, kai ne ka cike komai imamuna. Ta waya a cikin ka gwanina, ina san ka sanda babu adadi. Soyayya idan ba ta ka ba, arada a kyale ta ban nema ba. Fasan da ya kai a so shugaba, mafita guda ita ce a so annabi. Abin ambato kai ne cikin raina, khairul wara kira ni Madina. In je kofar shafakin ka nabiyuna, in ma kirari in gaida ka annabi. Annabi yadda in yi tozali, ji abin da nake yi kan na manta gidan Ali. Kai mun tarbiyya da imamuna Ali, ko mu ba iya ba dan Allah kamun annabi. Anan ne zan takaita, ba dan na so ba abban binta. Abu Jalil ne ya rera ta, fadar yabanka masoyinka annabi. Rabbi karo dubin nan salati, ga Mustapha manzo abu zati. Asa alaye da sabai a baiti, na Mustapha ma'aiki annabi. Annabi talafinka nake nema, annabi ikhlasi ina nema, annabi lamuninka ina nema, annabi talafinka ina nema, annabi tarakinka nake nema, annabi afuwarka ina nema, annabi Madina ina nema, annabi biza ina nema, annabi atike ina nema, guziri na zuwa Madina ina nema. Dan Allah, dan Allah, dan Allah shugaba kamun annabi. Masoyina annabi, ina son ka sanda babu adadi. Masoyina annabi, ina son ka sanda babu adadi. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Allah ya kai Madina, Allah ya kara mana san Mustafa Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amin summa amin.